wallahi wata rana yadda yanzu kake kallo nan kana ganin mala'ika ne ido biyu, kuma ya ce na zo mu tafi, kuma wallahi tallahi sai ka tafi. Ba a taba samun ran da ya zo ya yi kuskure zai je wurin wani sai wancan ɗin ya ce masa wrong number, ba a taba yin haka ba. Bai taba buga waya wa wani ya ce masa ina zuwa ba, balle ya shirya, ganinsa kawai ake yi. Shin kana yi wa kanka lissafi akan waccan rana? Wai dan kwana, idan ba za ka iya lissafin shekara 100 na bayan ka mutu ba, ya ba za ka yi lissafin ranar farko ba? Alal akal ka tsaya ka yi tunani cewa daga ranar ne fa za a fara activities irin na kiyama. Idan aka tona rami aka turbiɗe ka aka watse, waɗanda suka fi son ka suka fi ƙaunarka in sun gama daɗewa shine su maka minti 30 bayan an gama binne ka, wallahi duk za su koma. Harkoki da kake ji kana yi a yanzu nan za su ci gaba da tuna waɗannan harkokin, ina za su ɗora inda ka tsaya. Ranar kuma ita ce ranar ka ta farko a kabari. Kana jin su suna juyawa za su tafi harkokinsu. Da duk inda za ku je ana tafiya tare, mun shiga tare mun fita tare, amma wacce ranar za su juya su kama hanya, kai kuma su barka a wurin kai kaɗanka. Akwai wani makwabci a gefen ka gabar, akwai wani makwabci a yamma, amma wallahi ba za ka iya kwankwan ya amsa maka ba. Ba kofa a tsakaninku, ba maganar makwabtaka irin ta wane mu ɗan tattauna mana, babu ziyara a tsakanin makoci da makoci a cikin kabari. Yana sha'aninsa kana naka. Idan ka je ka leƙa za ka ga kaburbura a jere ga suna haɗe, amma ba alaƙa tsakanin wannan da na gaba, kowa yana sha'anin gabansa ne. likulli imri'in minhum yawma idin sha'anun yughni. Ana farawa ne tun daga ran da aka binne ka. A lokacin ne fa za ka ga waɗansu baƙi, irin baƙin da baka taɓa ganin irin wannan halitta ba. A nan duniya kana je ana ce mala'ika, to a ranar za ka gansu ko ba su yi introducing kansu sun ce maka ni ne mala'ika ba, za ka gane waye mala'ika. Ba wani mutum da zai kwanta a wannan ramin a binne shi face sai ya ga mala'iku guda biyu. Mala'iku guda biyu, baƙaƙe kuma shuɗaye, aswadani azrakan, ga su baƙaƙe kuma ga su bulu. Don Allah ɗan uwana, ka taɓa ganin mutum baƙi kuma bulu? To wallahi za ka ga wannan halitta a gabanka. Ja'ahu malakani aswadani azraqan yuqalu li ahadihima munkar wa lil akhari nakir. Za su zo su maka tambayoyi su ce da kai menene kaza menene kaza menene kaza, kuma za ka amsa, ko dai ka amsa daidai ko ka amsa ba daidai ba, amma tabbas a dole gyada ta yi mai in ta ki ta sha matsa. Shin muna tunani akan wannan daren farkon? Shin muna tunani da wannan wurin da idan ka yi ihu ba wanda zai ji ka? Shin muna tunani akan wannan wurin da idan ka yi kururuwa ba wanda ya san ma kana yi? Inda 'yan uwankan nan za su dawo su ce kai wane yana wahala, gaskiya ba za mu bar shi a nan wurin ba, su tona kana ihun, wallahi ba za su ji ka ba, kuma ba za su ga kana yi ba, kuma ba su ma san kana yi ba. Amma tabbas in kana cikin masu ihu za ka yi. Ya ɗan uwana, wannan lokaci da muke magana a yanzu shine lokaci yayi da ya kamata kowa yi wa kansa hisabi. Ni da nake magana na san menene matsala na da Ubangiji, kai ma da kake sauraro na wallahi ka san naka matsala. Balil insanu ala nafsihi basira. Kowa ya san kansa. Ta ina ne inda kuke da matsala da Ubangiji?
matsala ce ta zuciya, aƙidarka ce bata daidaita ba, tawakkalinka da yardarka ga ubangiji ne bai cika ba, ko ko matsala ce ta gangan jiki, wani aiki na saɓo kake yi wanda ka san haramun ne amma ka ƙi bari, wani laifi ne kake aikatawa wanda ka san ƙazami ne baka so kowa ya sani, karihta an yattali a alaihin nas, amma ka san duk lokacin da kake ubangiji yana ganinka. Alam ya'lam bi anna Allah yara, ka sani ubangiji yana gani, kuma kayi jiya, kayi shekaran jiya, ta yi yau ma kayi, kuma ta yi baka shirya cewa ba za ka yi ba gobe ma. Idan ka sake samun dama gobe ma za ka sake. Abin da ya sa baka yi yau ko jiya ba saboda baka samu dama ba ne. Idan da za ka samu gobe za ka yi. Yanzu haka kake da ubangiji? Kowa daga cikinmu wallahi ya san kansa. Shin laifi ne na tsakaninka da waɗansu mutane? Wata matsala ce tsakaninka da waɗansu, ka hana ruwa gudu a al'amarin wani ko wata, ka tare wa wani abu, an yi da kai ka ƙi ka ɗaga ƙafa, ta yi an maka wani abu ka ce sai na rama. Shin kana tuna cewa wancan daren farkon nan ta yi gobe ne? Duk wannan abin da kake ta yi akan waɗansu, dukiyarsu tana hannunka, mutuncinsu yana yawo a tafin hannunka, ko jininsu ko lafiyarsu yana jikin makaminka. Shin ka yi tunanin cewa waɗannan mutane asali ma duk abin da kake ta yi nan za ka tafi ka bar su a nan? Ka sani cewa gobe jibi gata shine darenka na farko, su kuma suna da saura shekara 50. Wannan ya kamata ya zama izina ga duk wani mai hankali. Wannan duniyar tamu ba wurin zama ba ne. Ba ka bukata sai an ja maka aya ka gane cewa akwai mutuwa. Babu wani ɗaya daga cikinmu da ba a taɓa masa mutuwa ba, kuma babu wanda yake shakka cewa in an mutu ba a dawowa, kuma ba wanda yake shakka cewa duk wanda ya mutu maganarsa ta ƙare, an goge sunansa daga fayil ɗin duniya kwata-kwata an ɗaga, saboda baka taɓa ganin ya aiko saƙo ba, kuma baka taɓa ganin ka aika masa ya je ba. Wannan kaɗai ya ishe ka yi tunanin tun kafin mutane zo suna tuna kai ma haka, ya kamata ka yi wa kanka ƙiyamun laili. Mu gyara tsakaninmu da Allah, mu gyara tsakaninmu da kawunanmu, mu gyara tsakaninmu da sauran mutane.